shi wannan na kambun baka malaman musulunci suka ce ko lafiyanka kalau, ko da lafiyanka kalau, wallahi in kai wannan tajriban cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su so biyu, ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'asir, kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati so biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da tazargade. Wato shi ganyen magarya da tazargade aka ce in akwai lalura a jikinka kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka ba da minti biyu haka, in akwai alaman ainu a jikinka ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da tazargade. Mata, maza ba ku santa ba? Me tazargade? wa fura ana sa fura yana da ɗaci na? babu yake ba mana wakin ba wani wala fulai mai zargi da bakin ba da ba a kuma wasu bane kuma dan zargi da yana da kanshi shine ko sai ka da mutum wani wala ko kaje da kuma da kai na'am sai ka da mutum na'am alhamdulillah. Malam duk ciwon da ya buya a jikin mutum. Assalamu alaikum. Akwai Dr. Sala wani malaminmu ne, ya ce shi a iya binciken da kuna ji, ya ce ko yaro ne cika shaye-shaye ina samu ganyen magarya da ta zargade. Wato kuskuren da muke shi ne, idan matarka tana da matsala kai mijinta ka fi kusa da ita ka mata magani, abin da ya fi ƙarfinka ka tsallaka waje. Ya kamata ce kowa cikinmu ya iya yanda ake karanta alƙur'ani a yayin waraka na cuta guda 4, ko aljini kake zargi ko sihiri ko kambun baka ko cutar da ba ta alaƙa da haka. Allah ya ce ƙur'ani shifa'un wa rahmatul lil mu'minin. To tunda haka ne ni sai in ɗauka ma kaina a gidana. Shi yasa duk mutumin ƙasan Pakistan Allah ya taimake shi yana da primary health care a gidansa. Duk ɗan Pakistan yana da man habbatus sauda. Duk ɗan Pakistan yana da ganyen zaitun. Duk ɗan Pakistan a gidansa yana da tazargadi. Duk ɗan Pakistan yana da ganyen magarya. Kullum ana so a sati ka ware kwana 2 ka ɗauki wannan cokali 3 wannan cokali 3 sai ka zuba a cikin ruwa sai ka karanta waɗannan ayoyi, isti'aza da basmala, sai ka yi fatiha, ka yi ayatul kursi, ka yi amanar rasul, ka yi kuliya, ka yi kulhuwa, ka yi falaki, ka yi nasi. Waɗannan sun ishe ka. Sai ka ɗebi ruwan sai ka sa hannunka na dama ka yi bismillah. Yanzu fa kai magidanci ake so fa kai fa, kar ka yi tunanin sai ina da aljani ko ina da wani abu. A'a, yanzu kai ana so ka yi sabis wa kanka ne. Sai ka yi bismillah sai ka sha so 3. In ka sha so 3 sai ka fara tun daga kanka, don duk wani fitinar da yake damun ɗan adam daga kai yake fara. Shi yasa aka ce wa yusta'mal bi shakli ra'as fi ilajil ayn, a cuɗanya kan sai kuma a bi jiki duk a wanke. Wato ba za ka wanke ka yi wankan da shi ka bar shi a jikinka sai ka yi minti 10. Aka ce saboda ana so da ruwan da garin maganin ya bushe, nan ne za a ga tasirin cutar da yake jikinka. Yasa Dr. Muzaffar ya ce shi yana ga duk ɗa namijin da ya samu matsala na ɗaukewan sha'awa, in akwai sihir ko ainu a jikinsa, in ya haɗa ganyen magarya da zuma da tazargade da zuma
ya sha na sati biyu, duk cutar da ya ɗauke masa sha'awa in yana alaka da aljini ko sihiri Allah yana warkar da shi. To wannan shi ake so a yi shi akan al'ainu da alhasad.